amma dai ina tsammanin baki da hankali ko? Saboda me? Saboda har kina tunanin cewa soyayyar Husna zai fita a cikin zuciyata a cikin wata guda? Ƙarya kike yi, ba gaisuwa kika zo nan ba. Kin zo gaisuwa ne da kuma neman iri. To bari kici. Ba wata guda ba. Ba shekara guda ba. Har abadan abidi na matakar ina numfashi a duniya. To soyayyar Husna zai kasance a cikin zuciyata. Babu wani gurbi da ya rage a cikin zuciyata wanda ba Husna bane a ciki. Da haka ba za ki taɓa mallaka ta ba. Abdul, me yasa ka tsane ni? Me yasa baka so na? Me na maka? Ban da kin da zaka ce kana so na ne? Me ai ba a jikina? Ina da wani gyambo ne ko kuma ciwo a jikina? Gaya min ji yau. Kinga. Ga kofar da kika shigo ne. Fita a cikin gidan nan. Kada in fara tsananki kamar yadda na tsane ki a baya. Wace wace irin mayya ce ne? Ki rabu da ni mana. Ha? Me yake faruwa, Abdul? Abdul. Koma ciki. Koma ciki nace shiga ciki. Ke yarinya. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Tunda ya ce baya son ki. Baya son ki. Sai ki haƙuri, wani irin naci ne wannan sai ka ce mayya. Ki fita ki tafi ki tafiyar ki bana. Dole ne? Amma ba duk duniya babu wanda nake so sai shi. Ke ya ce baya son ki. Kuma ban sanya za a yi cire shi daga cikin raina ba. Inda za ki taimaka ki min abin da zan shirye shi a raina, ni ma da zan ji daɗi. To ai wannan sai Allah ne ya iya wannan. Ni ina zan iya wannan tunda baya so ki kama hanya ki tafiyar ki dan Allah dan Annabi. To shikenan, tunda ba za ki iya cire min shi a cikin zuciyata ba, ni kuma ba zan rabu da danki ba, wallahi sai na aure shi. Ha, yau na ji wani irin masifa ne wannan? Wani irin mayata ce wannan? Wani irin maita ne, wata irin yarinya ce ke kwarzaba da jaraba da maita irin wannan naki? Dan Allah dan Annabi ki fita, baya son ki ba sai aure ki ba. Ki fita. Wallahi mama ni kika haifar washi. Wallahi ni kika haifar washi. Wallahi ba zan bar shi ba. Ko kina so ko ba kya so sai na aure danki, gwara ba ki so kawai. Wallahi kariya kike bace sama da ban haifa miki da ba wallahi. Baki isa ba. Wane ke? Daga ina kika zo? Yana ji yarinyar wofi. Haka kawai wannan masifa da ina da me kai kama. Yan mata ba tafiya zaki bane, na ga kin dade a nan wurin a tsaye. Ki shigo wannan rage miki hanya ba.